mu kawo muku a shirin namu na yanzu sun hada ne da labaran duniya da kuma rahotanni da mahirarcin su wanda a cikin su za a ci cewa a wurin Niger an gudanar da wani taro na masu ruwa da saki a tsakanin kasashen Niger Mali da Burkina Faso da nufin fitar da wani kundi na bai daya wanda tanadi hanyoyin magance rikice-rikice na tsakanin manoma da makiyaya sannan za a ce hukumi a kasar Ghana sun sanar da kammala duk shirye-shirye da ake na ba da kariya ga sha'anin hanyoyin sadarwa na yanar gizo ta yadda jama'a za su yi aiki da su bisa hanyoyin da suka dace sannan kuma za mu ji irin abubuwan ko kuma ce irin dai yawaitar cin zarafi da ake yi a kafofin sadarwa na zamani za mu ji yadda ake kallon waɗannan batutuwa akwai shirin koko sun akwai shirin karamin sani ko kuma akwai shirin yara manyan gobe da fatan dai za a kasance tare da mu.